kana aiki Allah kada ka juya baya idan kana aiki Allah kada ka juya baya idan ka juya baya shedan zai kauna kai idan ka juya baya shedan zai kauna kai in ka juya baya shedan zai kauna kai idan ka juya baya shedan zai kauna kai zai kaura kai maganganun mutane kare ya saka ka juya baya zurutun mutane kare ya saka ka juya baya in ka juya baya shedan zai kaura kai idan ka juya baya shedan zai kaura kai in ka juya baya shedan zai kaura kai in ka juya baya makarci zai bada kai kare ka juya baya kada ku yadda maganganun mutane ko kuma surutu ko kuma zaki ko kuma ambatonka da wadansu sunaye daban-daban ya kauda kai daga wannan aiki ka tsaya kawai Allah zai baka nasara Dani Dotto Marco dana juya baya Dani Dotto Marco va dana juya baya dana juya baya kungiyan da tawar gaje dana juya baya kungiyan da ta moto idan na juya baya kungiyan da tawar gaje dana juya baya kungiyan da ta moto idan ka juya baya shedan zai bada kai surutun mutane kare ya saka ka juya baya zakin mutane kare ya saka ka juya baya idan baka juya baya shedan zai kauna kai in ka juya baya shedan zai bada kai idan ka juya baya shedan zai kauna kai in kin juya baya makarci zai bada Ziara, Adede,